Shin ko kuna sana akan cewa akwai waɗansu ƙasashen duniya da ba su da yawan al'umma? Hasali ma akwai ƙasar da gaba ɗaya yawan al'ummar ta basu kai mutum 35,000 ba, har ma da ƙasar da gaba ɗaya yawan al'ummar da ke cikin ta basu kai kimanin mutum 1,000 ba, kuma ƙasa ce mai cin gashin kanta. Ku biyo mu domin ganin ire-iren irin waɗannan ƙasashen wanda muka ɗau ƙwara 5 muka buga misali da su. Kafin nan, idan wannan shine zuwanka na farko a wannan pejin namu na MAF Multimedia, ka danna mana alamar follow, ka ƙarfafa mana gwiwa ta ɓangaren yin sharing ɗin program ɗinmu, a yi comment, a yi liking, sannan muna gayyatar al'umma zuwa sabon YouTube channel ɗinmu mai suna MAF Multimedia Hausa TV. Akwai bidiyoyi masu ban al'ajabi a wannan YouTube channel ɗin, nan akwai cikakken bidiyon a wannan fejin namu da kuma YouTube channel ɗinmu. A ƙididdiga yawan jama'a da aka yi a wannan shekara ta 2023 akan ƙasashen da suka samu ci gaba ta ɓangaren yawan al'umma, wanda kafin yanzu ba su da adadin ire-iren irin waɗannan yawan